kaka. Lam yalid wa lam yulad da zancen ka ne tsarkaka. Kamfe ni na kare lafiya lau ba zan ki nasiha ko daya ba. Ranar murna ce yan uwa ku taso murna muka so. Aina wani Jabir kun yi aure auren soyayya ne. Allahumma salli wa salli Allah ka kara salati. Aure Gon annabi dan Abdullah abba ga Fatima Fati. amarya Nurun alwari abun nufi sayyid sadati. aure. Saka alayi na sahar safai ba zai yi nikale ko daya ba. Ranar murna ce yan uwa ku taso murna muka so. Aina wani Jabir kun yi aure auren soyayya ne. Aina o amarya na faɗa walla kun yi wadace. Aure Jabir an gwanki rayuwar ta ku ai nasara ce. amarya Auren soyayya kun kayo na faɗa aya ce. aure. Auren sunna ne kar ku manta ba a ki ayo koyi da ku ba. Ranar murna ce yan uwa ku taso murna muka so. Aina wani Jabir kun yi aure auren soyayya ne. Aure daɗi ga lada zo ku fesa turare. Aure Ladabi da biyayya zaki yo babu zancen ware. amarya Aina wani Jabir lokacin naku ne kun aure. aure. In Ahmad sauti na dauko ku ta kakar da abar ku baya. Ranar murna ce yan uwa ku taso murna muka so. Aina wani Jabir kun yi aure auren soyayya ne. Yau bikin Jabir ne yan uwa ku zo mai cashewa. Aure Auren sunna ne dole bai cika in rerawa. amarya Ke amarya ta soke da angonki ku yi juyawa. aure. Tunda an taurawa ke amarya ki yi ladabi a cikin zama. Ranar murna ce yan uwa ku taso murna muka so. Aina wani Jabir kun yi aure auren soyayya ne. So ku zauna lami lafiya kar ku yi warewa. Aure Girki mai daɗi kin ji aina kuke ɗorawa. amarya Aure bauta ne ko kaɗan karki yo sarewa. aure. Su a kwana a tashi wata ran za mu zo kuma a yi taro na suna. Ranar murna ce yan uwa ku taso murna muka so. Aina wani Jabir kun yi aure auren soyayya ne. Ga iyayen ango sun fito yau suna yin murnar. Aure Abba Adamu shi ma gashi ya zo yana ta yin murnar. amarya Alhaji Tukur na ganki shi ma yana yin murnar. aure. Sai Alhaji Sala gashi shi ma yana ta yin murnar aure. Ranar murna ce yan uwa ku taso murna muka so. Aina wani Jabir kun yi aure auren soyayya ne. Ga Alhaji Dahiru na ga shi ma yana yin murnar. Aure Abba Mustapha shi ma gashi ya zo yana yin murnar. amarya Ahmad dan Kano na ga shi ma yana yin murnar. aure. Rabo Abu ya fito yana faman murnar aure. Ranar murna ce yan uwa ku taso murna muka so. Aina wani Jabir kun yi aure auren soyayya ne. Ranar murna ce yan uwa ku taso murna muka so. Aina wani Jabir kun yi aure auren soyayya ne. Har Suleiman shi ma ya fito yana faman murnar. Aure Ga iyaye mata naga sun zo suna yin murnar. amarya Momi Jumma ma naga ta zo tana ta yin murnar. aure Ga Rukayyatu ta zo naga ta zo tana yin murnar. amarya Safiya ma ta zo naga ta zo tana ta yin murnar. aure Hauwa Kulu ta zo gashi ta zo tana yin murnar. amarya Ranar murna ce gashi Maryamu ta yi murnar. aure Iyaye na amarya sun fito suna faman murnar. amarya Auren sunna Abdulsalam ma yana yin murnar. aure Har Aliyu fashi ma naga ya zo yana yin murnar. amarya Alhaji Aminu ya fito yana faman murnar. aure Sai Alhaji Bello gashi shi ma yana yin murnar. amarya Sai iyaye mata ga su ma ba zan manta ba. aure Safiya ta yi murna Rahana ma tana yin murnar. amarya Kulu ta yi murna gashi fa tana faman murnar. aure Sai yin ango ga su ma ba zan furtawa. amarya Madassir murna gashi sannu su yayo murnar. aure Nura ma ya zo ga Bilyamir na yin murnar. amarya Balira da murna Zara Uma ta yi murnar. aure Ɗaya ba ta yi murna Fatima tana faman murnar. amarya An Jafar ta zo Aisha tana faman murnar. aure Yayye na amarya ga su ma ba zan manta ba. amarya Zara'u da murna Rabi'atu ma ta yi murnar. aure Sahu
faman murna. Abdurrashin na ganshi shi ma yana yin murnar. Dan Alhaji ya zo ya fito yana faman murnar. Waƙar Jabir Zayyanu ta ko ba zan manta ba. Abokanai na amarya yanzu ku ne nake gaidawa. Shafa'atu murna gani sai ba mata yo murnar. Balkisu da murna Hafsa ma tana faman murnar. Yan Ahmad waƙe na nake ta faman rerawa.